Jama'a, me kuke tunanin zai faru da mutumin da bai yi bacci ba har na tsawon wata guda? Ku biyo mu a cikin shirinmu na abin al'ajabi da ilmantarwa tare da ni Umar Bahaushe don jin cikakken bayani akan abubuwan da suka faru da waɗansu mutanen gidan yari 5 da suka yi kwanaki ba tare da rintsawa ba. Wannan hoton da kuke gani shine makamancin yadda siffan mutum zai iya dawowa in har ya yi kwanaki ba bacci. Wannan mutumin shine ɗaya daga cikin mutanen gidan yari 5 da masu ilimin kimiyya a Rasha suka yi amfani da su wurin gwajin mutum ya kwana 30 ba tare da bacci ba. Jama'a, wannan gwajin ya samo asali ne bayan rikicin duniya na biyu a shekaran alif 947, bayan masana ilimin kimiyya a Rasha sun ƙirƙiro wata sinadari da za su rika ba sojojinsu don ya hana su bacci a fagen daga. Bayan sun gama haɗa sinadarin sai suka fara gwadawa akan waɗansu 'yan gidan yari 5 da suka yi yarjejeniya da su akan za su kulle su a wani ƙaramin ɗakin gas da zai hana su bacci har na tsawon wata guda. Ba da haka, masana kimiyyan sun musu alkawarin cewa bayan wannan gwajin zamansu a gidan yari ya zo ƙarshe, don kuwa nan ba da jimawa ba za su zama 'yantattun mutane. Cikin jin daɗi da kuma rashin sani, 'yan gidan yarin nan da adadinsu ya kai 5 suka yarda a yi wannan gwajin da su. Tarihi ya tabbatar da cewa kwanansu 9 ke da wuya a cikin wannan ɗakin gas, sai aka ji ɗaya daga cikinsu na ta rusa ihu yake jama'a ba ƙaƙƙautawa har na kusan awa 3 yana ta rusa ihu. Jama'a, in takaice muku zance, har sai da gaɓoɓin fitar da sauti da ke maƙogwaronsa ya fashe ya koma gaba ɗaya ba a jin ihun. Jama'a, wannan shine ɗaya daga cikin illolin rashin bacci. Kun dai ga yadda wannan bawan Allah ya yi ta kwarara ihu bayan ya yi kwana 9 ba bacci. To in haka ne jama'a, me zai faru da mutum bayan kwana 9 ba bacci? Bayan 'yan gidan yarin sun kwana 15 ba bacci, sai masana kimiyyan suka buɗe ɗakin gas ɗin. Me za su gani? Sai suka tadda ɗaya daga cikinsu jina-jina a ƙasa yana jin ciki. Sun rame sun zama kaman ƙwarangwal. Waɗansu ma har naman jikinsu suka koma suna yaga suna ci. Ba a kai da gama gwajin ba, masana kimiyyan suka ɗau bindiga suka harbe su, don kuwa mutanen sun fita daga jinsin mutane sun zama annoba. Jama'a, wannan tarihin na nuna mana muhimmancin bacci. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya ce a Alkur'ani mai girma, waja'alna naumakum subata, ma'ana kuma muka sanya baccinku don hutawa. To kaga kenan akwai hikima da baiwa ta musamman a bacci cikin dare. Akasin haka kuma na cike da ƙalubale na musamman kamar yadda muka yi bayani a baya. Allah ya raba mu da aikin da na sani. To, da haka zan ɗiga aya, sai wani jikon in Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'i na labarai da tarihin abin al'ajabi da ilmantarwa. Kafin nan, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da ɗumi-ɗumi.